sannan jami'an 'yan sanda, sakon albani zuwa gare ku shine ku je ku tambayi tsohon mai gidanku mai suna Tafa Balogun. Idan dai gwamnati ce ta 'yan siyasa, to gwamnati ce ta 'yan iska. Abin da ya sa ne wannan maganar, saboda wannan bindigar da ke hannun 'yan sanda ita ce tsohon superintendent 'yan sanda Tafa Balogun ya sa aka yi amfani da ita wajen murɗe zaben 2003. Waɗannan bindigogin naku ku 'yan sanda ƙanana, ku ne aka sake sawa kuka tankaɗo ƙeyar superintendent ku Tafa Balogun, kuka kawo shi kotu, saboda yanzu ya zama ba shi da amfani ga wannan gwamnatin siyasar. Saboda haka duk wani ɗan sanda da gwamnatin 'yan siyasa 'yar shekara 4 ko shekara 8 ko shekara 6 za ta yi amfani da shi don cimma manufarta, ya san cewa shi fakakin shi na dindindin ne, su ko kujerarsu to ɗori ɗafaini ce, don haka kai a hankali. Za su yi amfani da kai ne a matsayin karen farauta. Don me? Don kana da amfani a yau, a goben baka da amfani fa sai a jefar da kai. Ya qaumi lakumul mulkul yawma zahirina fil ardi faman yansurukum min ba'sillahi in ja'ana. Yau kuke da mulki, gobe fa ba ku da mulki. Ku je ku tambayi wani babban shugabanku da suka mai da shi babban karen farauta a wata hukuma ta ta'adin kuɗi, yau yana ina? Wani irin leshi da jambaki ya sa don ya fita ƙasar ya gudu? Yau a ina yake ɓoye? Ina wani ƙaramin karen farautarsu da suka sa rinka musu rusau? Yau yana ina? Yana gudun hijira, sai dai da asuba ka ji muryar shi a BBC, ba a san daga ina aka ɗauko ta ba. To ku sani da cewa amfani da ku 'yan sanda a matsayin karnukan farauta don kare wata gwamnati ko wata fada, don cimma wani ɗan jarida mutunci wanda aikin shi ya hukunta ya bayyana gaskiya duk inda ta zo, aikin shi ya hana shi ya zama kawai ya zama bututun yada manufar wane banda wane. Wallahi babu inda za ta kai ku sai inda Tafa Balogun ta kai shi, sai inda Ribado ta kai su. Waɗannan kuwa ofisoshi ne na 'yan sanda, ba karnukan farauta ba ne masu yawo da bindiga a hannu.